Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Tijjani Abdullahi Asasi. Allah na so in yi shawara ne akan yan uwana abokanan sana'ata, yan uwana yan fim akan maganar ladin cima. Abin ya yi yawa kuma ba hana mutum ya faɗa abin da yake albarkacin bakinsa. Amma shawara da za mu bayar shi ne ka kirawo ta a gida ka yi magana da ita kan cewa hajiya ai na baki kaza. Ka same ta har gida me yasa za ki ce ba a baki kaza. Wannan abin da kika kuskure ne sai bata wa masana'antar suna shawara tsakanin kai da ita amma shigowa cikin social media a yi mata wannan canin ba daidai ba ne shekarun da sun kai daga girman wannan darajar su kuma ta da girman nata ta buɗe shekara 60 wani sana'a kuma yanzu da ita irin sanarwar irin su ita ko ƙoƙarin yake musu ne yake musu ba komai yake iya rubutawa su iya kawo mai ba ballantar hannun da ya kamar da zai bisa ya saka ta a gaba yana hira idan an samu kuskure a cikin lamarin Allah da hankali kowa ya dawo gyara wasu abubuwa ba mutum social media ne ba da a ce yaro ne matashi ya wannan ba daidai din ba aka saka shi a gaba babu wanda zai ce wani abu amma shekarun da sun kai ai mata uzuri da Allah ina roƙon gida su yi uzuri akan wayannan abubuwan da Allah mu ciccire wasu abubuwan ma da muka dora a cikin na gode a kuma kullum na ku Tijjani Abdullahi Asasi.